Jama'a assalamu alaikum barkanmu da sake saduwa a cikin labaranmu na yamma daga nan tashar Slide TV 24. Ku ci gaba da sauraron mu domin kawo muku daɗaɗɗen shirye-shirye da nishaɗantarwa da kuma abubuwan ban mamaki. Makusanta Buhari da suka mutu tunda ya hau mulki. Rasuwar da Ismaila Isa Funtuwa ya yi ranar Litinin da yamma ta girgiza shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Da alama ya girgiza ne ganin cewa Ismaila Isa Funtuwa wanda na hannun damansa ne ya mutu. Ya mutu ne watanni kaɗan bayan rasuwar Malam Abba Kyari, shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa, da yake bayyana ta'aziyyarsa kan rasuwar Alhaji Ismaila Isa Funtuwa. Shugaba Buhari ya ce mutuwarsa ta bar babban gibi. Shugaba Buhari cikin wata sanarwa da Garba Shehu mai bashi shawara kan kafafen yada labarai ya fitar, ya bayyana marigayi a matsayin mutum na kowa da ake matukar girmamawa. Malam Ismaila Isa Funtuwa yana cikin manyan waɗanda ake ganin suna da tasiri a gwamnatin Buhari. Shugaba Buhari ya ce rasuwar ministan na jamhuriya ta biyu ta haifar da babban gibi ne kasancewar ya taimaka masa musamman a tafiyarsa ta siyasa. Rasuwar Ibrahim Dauda da Muntari Dauda. Wasu daga cikin makusantan shugaba Buhari da suka mutu a wannan shekara sun hada da Ibrahim Dauda da yayan shugaban kasar. Ya rasu ne ranar 30 ga watan Mayu, kwana kaɗan bayan rasuwar wani ɗan yayan nasa Muntari Dauda, wanda ya mutu ranar 8 ga Mayu 2020 a cewar sanarwar da kakakin shugaban kasar Malam Garba Shehu ya fitar. Haka kuma shugaban kasar ya rasa 'yar uwarsa Hajiya Halima Dauda, mahaifiyar Sabi'u Tunde da ɗaya daga cikin masu taimaka masa. A sakon ta'aziyyarsa, Buhari ya ce rasuwarsu ta raba iyalansu da ma al'ummar Daura, wato mahaifarsa, da wasu daga cikin mutane na gari. Ya ce na yi matuƙar kaɗuwa da jin mutuwar wani ɗan uwana, mutumina da yake da matuƙar kirki da gaskiya da mu'amala. Kazalika a watan Afrilu ne shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Abba Kyari ya rasu, kuma shugaban ƙasa ya bayyana shi a matsayin babban amininsa na haƙiƙa kuma mai kishin ƙasa. Cikin wata sanarwa da shugaba Buhari ya fitar mai taken zuwa ga abokina Abba Kyari, ya ce amininsa ne tun shekara 42 da suka gabata kafin daga baya ya zama shugaban ma'aikata a fadarsa. Malam Abba Kyari ya rasu yana da shekaru 67 a duniya bayan ya yi fama da cutar corona. Shugaba Buhari ya ce Abba Kyari, wanda ya fara haɗuwa da shi tun yana saurayinsa ɗan shekara 20, bai taɓa yin ƙasa a gwiwa ba wajen sadaukar da kai ga ci gaban kowanenmu. Abba Kyari mutumin ƙwarai ne da ya fi mu, in ji Buhari. Ya kuma ce kasancewar Abba Kyari shugaban ma'aikata a fadarsa a 2015 ya yi iya ƙoƙarinsa. Ku yi subscribing domin ci gaba da ganin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka sa. Slide TV 24 taku ce, mu ma naku ne.